kasa da ke? Ko ku zaki min rashin kunyar da kika saba ne, iye? A sati mai zuwa cikin shirin ta kowa. Me yasa sai yanzu kake min wannan tambaya? Shikenan. Ki je, nagode. Sai anjima. You make it. Aminu? Ke ƙara kiran suna idan mun fasu na zubar da ke a wajen nan ba. To sai me idan aka batar da ni, ni a rayuwa ba irin tashin hankalin da ban gani ba. Kada ka surwantar da rayuwarka fa, eh, a saka dogon bacci fa.